har za ka tsaya ka ɓata ma kanka lokaci akan shugabannin da muke da su na ƙasa Najeriya, to bari in gaya maka gaskiyar lamari, kar ka ɓata ma kanka lokaci a kansu. Wallahi, saboda halin da ake ciki a yanzu ba ta mu suke ba, wallahi tallahi bari in gaya maka ba, ta kansu ma suke yi. Saboda a lokacin da ka kai wani level ɗin kake hangi, to don haka ba ta kai suke ba. Ba su tashi neman komai a gurinka sai lokacin da za su nemi wani kujera na samun tashi ci gaba ma kansu ma 'ya'yansu. To don haka abokina, kar ka yi bacci, ka farka, kuma in ka farka kar ka zauna a gurin, ka tashi, kuma in ka tashi ka tafi wurin nema. Kuma idan ka tafi wurin nema ɗin, ka je ka nema kuɗi na halak. Kar ka sake ka sa hannu a hanyar boka ko wani tsafi don samun ci gaban rayuwa. A'a, saboda kar ka manta da wani abu, ba ka san lokacin da ka zo duniyan nan ba, kuma sa'an nan ba za ka taɓa sanin lokacin da za ka koma ba. Ko kai aljani ne ba ka san haka ba. Kowa kawai ya farka ne, ko kuma ce ya gan shi kawai a cikin duniya, ba zai ce ga lokacin ba. To don haka kar ka biye musu, ka tashi ka nema, saboda ba za su taɓa baka ƙwandala ba. Idan ka ga sun baka, sai dai su baka ko dan suna neman wani abu daga gare ka, shine dangwali zan ce. Bayan haka babu wani abu da za su nema a wurinka. Wallahi tallahi idan har ka biye musu, ba za ka tsina komai ba, sai dai ka faɗa cikin wahala da baka taɓa tsammanin za ka faɗa ba. Ka gani nan, ba na nema gare su, wurin Ubangiji nake nema. Kuma da nake nema a wurin Ubangijin, ban zauna ba, na tashi ina nema. Bayan haka kuma na roƙi Ubangiji ya bani aiki na yi nufin, kuma ya bani. Na gode masa. Allah, na gode maka da ka bani aikin soja. Kuma Allah, yanda ka bani aikin sojan nan, ka ba dukkanin wanda yake buƙatar aikin nan na soja, da dukkanin wani aiki ma wanda ba na aikin soja ba, Allah ka ba shi. In dai hanya ne na halak, alfarman annabinka ka ba sa, kuma ka sa ya gama da aikin lafiya. Ko